Gaddafi? Wata kan baka ji faɗan da baba ta yi maka jiya ba? Kamar ya bane. Shi ne ka fara ebo mata kayanta ka fara fitowa da su? Dalla malama ba na son munafurci yar wahala. Ke ki daina mun irin wannan in kina mun zan kwana a bakin ki wallahi. Baba! Kamar ya kaka za ki kira ba. Baba! Haba Zubaida wannan wani irin kira ne me ya faru? Biki ga abin da ɗanki yake ba? Faɗan da kika mai jiya bai ɗauka ba. Gaddafi ka kwashi kayan nan ka mayar mun da su cikin ɗaki. Ke dai wallahi Zubaida kin yi asara wallahi. Ke ko a wuta in ba a hango ki ba wallahi gawayi ne danne ki wallahi. Munafuka kawai la'ananniya kawai. Na ce maka ka kwashi kayan nan ka mayar da su inda ka ɗauko su ko? Ni ba zan mayar da su ba babanmu. Ba za ka mayar ba ka ce? Eh? Mama. Lallai. Kai. Yawwa baba, yawwa. Na ce maka ka kwasa ka je ka mayar mun da su ko kuwa a'a wallahi zan rotsa ka yanzu nan. Ni baban fa ki daina gwada ni fa irin wannan fa an gofa ba shi da tsatsai ga kije kiji mun ciwo fa. Za ka ɗiba ka mayar ko a'a? Amma ni gaskiya wallahi. Wallahi ka ɗiba ka mayar. Ka ɗiba ba za ka mayar mun cikin ɗaki. Wallahi talla ko ba yanzu ba wallahi sai. Da ka ce baka ji sai dai ka bi ta can gidansu ku je ku tare a can. Amma ba a nan ba. Na bi ki wahala ba. Za ka ɗiba ni ko a'a? Bi ki wahala zan kwana a bakin ki wallahi. Waye yake so ya kwai a cikin gidan nan? Garwashi. Kai? Za ki ga rashin mutunci. Au. Ashe kai ne. Sai dai kai da kanka. Dan na rantse da Allah ba wanda ya isa ya ƙara sanin girki a cikin gidan nan. Ba Zubai da kake so ka auro ba? Ka kawo uwar ta ma ta maka girki. Samira, yanzu babu lamin kike zagi. Na zage ta. To wace ce ita? A'a, ikon Allah. Wai mudan yau kai ne kake kare Baba Lami da yatta. Lalle asiri yayi aiki akan ka. To yanzu wanda yake da iri na yar mutunci, yar gidan mutunci, har ya kamata ma ya je dauko irin Zubai da yace zai aura. Samira kenan. Ke kin zaci cewa fitowa daga gidan mutunci ko kuma wani ilimi shine dadin aure? Ko daga ina ka fito? Idan kai dai baka da mutunci kuma baka san amfanin ilimin naka ba, abin za yake. Ita waccan da kike mata kallon yar iska, kike kallanta kamar wata kila bata kai ki matsayi ba a rayuwa ba ta da ilimi. Tana kyautata mu. Kuma ina jin daɗin zama da ita, mu yi magana na fahimta. Saboda haka ke da ilimin naki da wayewarki da tunanin ke yar gidan wasu ne, bai tsina na miki komai ba tunda baki san yadda zaki rike miji ba. A'a Amida, kar ka sake ka zagi iyayena dan na kama ka biyo wannan layi. Aikin san ba za a yi haka da ni ba. Ni ban iya wannan ba, ban iya zagin iyayen wasu ba. Ke ce dai kika iya, tunda gashi kina zagin Baba Lami wadda ta haife ki, ta girma mahaifiyarki. Abin da nake so da ke shine ki fice min daga kicin din nan. Tunda dai gidana ne kuma duk abin da yake cikin kicin din ai ni na siya da kuɗi na ko. Saboda ki tafi ki bani waje. Wannan dan hawa ne. Zan jefe ki wallahi tallahi da wannan abu. A'a wallahi, ai wallahi mudan baka isa ka ƙara duka na ba, ballanta naka jefe ni. Wallahi kuma zaman lafiya a gidan nan har abada kai da shi. To dama wani zaman lafiya muke da ke? Ina zaman lafiya? Ki kullun cikin masifa, kullun daga wa mijinki hankali. Gashi kina magana ilimi, ki yi damba a nan, ki yi damba a can. Ki zubar wa kanki har wani yaro wai a ce wai daga dafa ne yake dukanki. Kin zubar min da mutunci, nayi sai da ne kukan bakin ciki wallahi. Wai Gaddafi da yake harka bashi da ji wai shine zai dinga dukan matata. Aka karshe ko? Za ka sai. Zan ci kwai. Alamin. Dama kai kake siya kwai. Ka iya siya dama. Ai duk wanda ya boarding school to inda magana ta girki ne zai iya ku ne ko taso daga gida kuke zuwa mun yi boarding school anan na koya. Ladadi dama ni ma na gaji da cin snacks din nan. Gaskiya ne, kar ka damu daga yanzu ba ruwanka da cin snack.